kullo me mai doka arewa da kattai ba ce mun kai sai baji ba eh ka san mai daraja mai arewa ya rasu wallahi duk duniya ko ina kashe Allah ya ji kanshi Allah ya bashi aljanna to sai shekerin giya wani kawo mu da ake shema hodi garga sosai ya kiraye mu da sha ya she muna da shi da mai arewa suna zaman su aljanna yai da can lahira ya kire ku ya hida muku eh Allah ya ba su aljanna wajen magaruba ne ma muka ji labingel da ado bodiri madalla su mai arewa sun samu aljanna mu ma Allah shi ba mu ita hillo haka akai wallahi kenan labarin ga daina ka zaka hidi hillo eh to ba zan shin kenan ba akwai zan shin labari mai dadi da na kawo muku da kuma zan shin rebongado da bongado eh rebongado gado mai arewa yau gani ga shawaraki kan shin mai arewa banka na baka sani ba duk wani bahilla she na Niger eh awo da gaskiyar ka hillo kana da gado eh kuma ka san komi nene daga shanya wada ma hodi da hodi ya kira mu yashe mai arewa yashe kullani dai yashe duk gona kanshi da yabbari da dushanu shi da yabbari da duk awakin shi da ragunan shi da yabbari da wani rigunan shi masu kyawu da yabbari yashe wannan aba hullani me yashe duk abamu kai ban san diba ambarka abaka bisa she da gona kai awwa eh da ragunan shi da yabbari da wani rigunan shi masu kyawu da yabbari yashe wannan aba hullani me yashe duk abamu kai ban san diba ambarka abaka bisa she da gona kai awwa eh kai wanga ba hillace wannan wallahi wannan zan sheda da fada maka ruwa bai hidda shi sabili bai hidda shi da ba are da ba fulata ni sai Allah wato mu ku bar mu da biruwa